idan sun ce sun hana zartar da hukuncin kisa ga wanda ya ɓatanci ga annabi, to su sani ba za su iya hana masoya annabi kashe wanda ya ɓatanci ga annabi ba. Wannan muna gaya muku ne don ku sani, in kun hana a kashe a hukumance, to mu za mu kashe a aikace. Don wallahi billahi sai dai a kama mu a kashe mu ɗaya bayan ɗaya. Amma matukar an tabbatar da wannan dokar cewa wanda ya ɓatanci ga annabi ba za a kashe shi ba, billahi lazi la ilaha. Wani saƙo ne, don kun san mu duk inda aka samu wata ƙadiyya ba ma yin shiru sai mun ce wani abu a kai. A satin da ya gabata, abin da bai wuce kwana 3 zuwa kwana 4 ba, wata sanarwa ta dinga yin yawo akan wata kotu ta ECOWAS, wata kotu da ke shari'a akan abubuwan da suka shafi ƙasashen yammacin Afirka. Ta yi magana akan wani hukunci da gwamnatin jihar Kano ta tabbatar da shi a matsayin doka, cewa duk wanda ya yi ɓatanci wa annabi sallallahu alaihi wasallama hukuncinsa shine kisa, wanda an zartar da wannan hukuncin akan wasu mutane ba ɗaya ba ba biyu ba. To amma sai gashi a cikin 'yan kwanakin nan, ita wannan kotun tsinanniyar kotu, kotun arna, kotun munafukai, kotun mutsiyata, wai ta yi hukunci akan shugaban ƙasar Najeriya ya soke wannan dokar da jihar Kano ta tabbatar na hukuncin kisa akan wanda ya ɓatanci wa annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine hukuncin da wannan kotu ta ECOWAS ta yi. To amma alhamdulillah, shi annabi sallallahu alaihi wasallama Allah ne yake kare abinsa. Sai gashi a ɗazu ina bibiyar labarai, naga sanarwa daga mai girma gwamnan jihar Kano, injiniya Abba Kabir Yusuf, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ƙara masa imani, Allah ya ƙara masa ƙwarin gwiwa. Ya fito ya ce hukuncin kisa akan wanda ya ɓatanci wa annabi sallallahu alaihi wasallam yana nan a dokar jihar Kano, ba gudu ba ja da baya. Saboda haka muna jinjina ga gwamna Abba Kabir Yusuf, muna ƙarfafa masa gwiwa, mune masa fatan alkhairi, Allah ya saka masa da alkhairi. Yadda ya ɗauki gabarar dogewa wajen kare mutunci da martabar annabi sallallahu alaihi wasallam, muna roƙon Allah ya kare martabarsa, ya kare mutuncinsa. Muna roƙon Allah ya ƙara masa ƙwarin gwiwa. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya taimake shi da taimakonsa. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya agaza masa da agajinsa. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar da shi akan wannan tsari da ya tabbatu akai na ba annabi kariya. Wannan shine abin da addini yake bukata a wajen wanda Allah ya ba shugabanci. Wajibi ne ka kare addinin mutane. Mu kare annabi sallallahu alaihi wasallama a gare mu addini ne. Kuma abin da waɗannan kafiran ba su sani ba shine, idan sun ce sun hana zartar da hukuncin kisa ga wanda ya ɓatanci ga annabi, to su sani ba za su iya hana masoya annabi kashe wanda ya ɓatanci ga annabi ba. Wannan muna gaya muku ne don ku sani, in kun hana a kashe a hukumance, to mu za mu kashe a aikace. Don wallahi billahi sai dai a kama mu a kashe mu ɗaya bayan ɗaya. Amma matukar an tabbatar da wannan dokar cewa wanda ya ɓatanci ga annabi ba za a kashe shi ba, billahi lazi la ilaha illa huwa sai mun kashe shi. Wallahi al'azimu sai mun kashe shi. Sai dai idan mun kashe ku bi mu ku kashe, mun tabbatar in kun kashe mu jinin mu bai zuba a banza ba. Mun tabbatar jinin mu ya zuba ne wajen kare annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma wallahi ba wani dan iska da ya isa ya ci mutuncin annabi mu zuba masa ido, wallahi ƙarya ne ba zai yiwu ba. Saboda haka jinanan mu fansa ne ga annabi sallallahu alaihi wasallam, rayuwar mu fansa ce ga mutuncin annabi sallallahu alaihi wasallam. So da haka hukuma ta san da sani, mun faɗa ba gudu ba ja da baya. In ana son zaman lafiya a tabbatar mana da dokar da shugabanninmu suka tabbatar. Jihar Kano jihar musulunci ce, jihar musulmai ce, jiha ce kuma ta masoya annabi sallallahu alaihi wasallam, jiha ce kuma ta 'yan amutun annabi. Da haka ba gudu ba ja da baya. In kun tilasta kun yi amfani da ƙarfin gwamnatin tarayya, to ba za ku iya tilasta ɗaiɗaikunmu ba.
sai dai ku kashe mu ma, amma in aka taba annabi za mu kashe mutum. Wannan ba matsala ce wadda za mu fito muna yin mujamala ba, matsala ce wadda za mu muku bayani da manyan baki. In ba ku gane ba za mu kashe duk wanda ya zagi annabi in kuka ce ba za a kashe shi a hukumance ba. Da haka zaman lafiya ku shine ku ban mana dokan mu ta ci gaba da aiki. Mutum ya taba annabi a hukumance a kama shi a kashe, in kuwa aka hana hukuma wannan damar to mu za mu ɗauki dama a hannu. Ko a cikin ku akwai wanda za a zagi annabi a gaban sa ya zuba ido. So da haka wannan shine tsarin da muke tafiya akai. Manzon Allah ya fi kowa namu. Manzon Allah ya fi rayuwar mu, ya fi jinin mu, ya fi komai. Ba wanda kuma ya isa ya taba annabi mu zuba masa ido ba. A haifi dan da mace ba ta haifi wani da da zai ci mutuncin annabi a ce mun zuba masa ido ba, ƙarya ne. Da haka muna kira ga gwamnatin tarayya ta cire hannunta a wannan matsalar. Duk da cewa shugaban ƙasa shine shugaban ECOWAS ɗin gaba ɗaya, amma wannan ba abun da yake huruminku ba ne, babu ruwanku. Hurumin jihar mu ne, ta tabbatar da doka kuma mun yadda da ita, mun karɓa hannu bibbiyu. Saboda haka muna jinjina ga gwamna, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya ƙara masa ƙwarin gwiwa.